yi na soyayya ne. Yawwa. Ina so za ku yi kalaman soyayya a cikin wannan sirrin sosai. Kun gane ai? Yawwa. Sannan idan kuka kalaman soyayya masu kyau. Ka gane? Ga abin da zai bada cinta. Idan na ce action, kawai ka rungume ta. Masha Allah. Wallahi a gaskiya ni ba zai rungume ni. Ba zan rungume ki ba? Akan wani dalili. Gaskiya ni ba zai rungume ni. To shi kenan kwantar da hankali. To shi kenan. Abin da za a yi. Ke sun tun zai juya kai. Kina ji na? Yau. An damu da an ce za mu yadda za a dakata. To ke sun tun zai da kai. Ke kuma in kin tashi kina ji na tun da abin ya da kai. Ke kuma sai ki rungume shi. Gaskiya ni ba zan rungume shi ba. Rungume shi ai yana rungume transformer na ruwan sama. To ni kin san nawa na kashe? To ni ba yake rungume ni ba? Tare ta kai ma da rungume ka gana rungume transformer ana ruwan sama. Abin ki wani jin? Kai ba ma zan yi fim din ba na fasa ba ma zan yi. Na ma bari kai Allah ga fara. Ba mu ta audition ba. Sai Aminu ne ma so audition. Ko duro kika je sana audition ga Kebbi da Rimi iyayen audition ba wanda ka so audition. Da lafiya in dai ba za a yi wannan sirri na riguma ba. Sai an biya. Ke banza ta ba to abin da za a yi kana jina. Barka da mu za a lalace. Za a biya. Za a biya ka. Rungume ni. Karka da mu. Rungume ka. Karka da mu. Shi ke.